Momo, wai da gaske ne kana son Maryam Yahaya? Ai kai ka fi kowa sani. To wai kuma aurenta za ka yi? Kai ka fi kowa sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam Yahaya, ashe Momo za ki aura? Me zan yi da shi aina? To amma kuma ai sai naga soyayya kuke yi da shi da. Shi aina fa karfin ajin shi yanzu. Okay, yanzu kina nufin kenan ba kya son shi? Na riga da na mai nisa. Tarki mai haka, za ki yi ladama ba? Ladama? Ai ni ba zan yi ladama ba. To me kika taka da kika ce ba za ki yi ladama ba? Ai ni matan manya ce. What? Akwai nadama a tattare da haka. Hadiza gaban kin ji abin da Maryam Yahaya take cewa kuwa? To me a ciki? Okay, ke ma kina goyon bayan ta kenan. To kai ka ce wani abu mana. Na rantse da Allah za ka je ka aiki maza. To amma kuma ai sai na ga shi Momo din ai abokin ka ne. Kwarai kuwa ko Ayuba ne ka san da shi tsuguna ya fanko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tirkash babbar magana. Sarki ya kamata ka ci wannan abu mana. Kana jin abin da ke faruwa. Baka isa ba. Wannan ta'ala. Ka dalla ka rayan baki. Munafiki ya ruwanka. Assalamu alaikum jama'a, sunana Adam Sulori. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa akwai sabon YouTube channel da muka buɗe. Yana nan akan YouTube mai suna Fisho Osaze TV. Channel ce